غلمنا وزاكن أمر الله نيما نسيرا وزلجز وزاد المبلغ للمنا وزاكن أمر الله نيما نسيرا وهو خاتم الرسل وهو إمامه فأول تلك الرسل لدى أغيرا عليه صلاة الله ثم السلام صلاة تركنا إلى الذكر والغبي الله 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 أول الله آخر الله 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 أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرامي بن بمهيما أبيت بليلي تمسارنا مرشدا بذكر الذي قطع وقرع وماتما أساجل في رك ليلي وجيرتي نيام ودفني كالمزالي بمغرما محمد مفتاح الفتوات سيدي وخاتم القرص الأتباع مقدما بين الكل أنبياء من له بزينة الأدراك وكر وعزما مولى أني بتربي أجيب أنت أتوبي وزقي وتجنبي إلى المدي القطبي أني به غوث الورى ثم الإدات بالورى برغم من به النار كل المنى والمطلب من لكون على المنى وفاته كل الأنا إبي أقاجي الأنا أبشر جليل المطلب من لكون على المنى وفاته كل الأنا إبي راجي الأنا أبشر بليل المطلب كل به قد تدا بعد الضلال وردا فيك فيه بحر الندى يوم سغمان تبي لقد ركا كل المكا إذا سرى أنه فيها بكونه جاد الكرا حبيب ياسين النبي وقرباه المصطفى كل العطاء وجفا به عدوه أجفا أقرب أعز الكتب والله لا يعرف إلا الإله وعده ومن أمين أجبه طار فيه المنسب والله لا يعرف إلا الإله وعده ومن أمين أجبه طار فيه المنسب فيا مفاز المتقي حبيبي برغى منك يا فوزه فاق الوقع شر الإداء ومنقبي ويا أسار المنكري أليس بالمدقر بقولة المنثر عزته بالعرب فكر كفاني أنني أجيبه يجيبني وقال من أحبني يفوز بلا تريب فارحم يا بار الندى بدر الدودا شمس الهدى
روال وراء أقفل قدا منكز أقول المظلم حديمكو يا الأمين كجاكو فلا يمين في قلبك غوب الأمين حي لكل الأقربي حديمكو يا الأمين كجاكو فلا يمين في قلبك غوب الأمين حي لكل الأقربي الله لا إله إلا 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 الله أغادي سبوا إذا عبد المرسل ومن برسول الله لم يشهد المدى وقال سبوا عند عبد المرسل ومن برسول الله لم يشهد المدى تولى رسول الله أمر فلم يزل يساعدني داري فسرت ممجدا فنشأته كنزي يدعك وعده إذا قاتنا قاسمان ومقاسما فحي جميع رسلي حي محمد فمنه إليكو لشاني مأمما لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأنت حبيب الله والملك ملكه حراك من الإله وزيرا فبارك معاذ العبد بالحق لاجزون فلم يكن يا شامي سواك أميرا يزيد أماني موس أكفت ببابه أودادو إس أراه أسيرا فأل يخشين يوكو لداك بدي سما لبا آل مغلولي كلا بدريرا فخوب رسول الله قرب وراءة وإسن أراه للمحب مسيرا فظل جز وزاد المبلل قل المنى وذاك نعمر الله نيما نسيرا وهو أتمر الرسل وهو إمامه فأول تلقى الرسل جاء خيرا فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يوى بشام أريجي فطاع رسول الله مرسل ذاته فطاع رسول الله مرسل ذاته نريد فلا سودا لا روم ولا ريا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يوى بشم أريج لا إله إلا الله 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 لا إله فني جميع زماني في غب شيء تجاني ألفت أليس في الأرض لياج مثل تجاني منايا نيل النجاة بمرأة لتجاني دع سبيل الشعير فني مشيخ تجاني على فلوسي ماهو تفوز بقوتي جاني له الغلوم الغريزة ولك شيء تجاني تصب رحمة ربي
ala dari tijani jannatu isma walaki najatu inda tijani irum ta'asil al maali fa zambi garzi tijani narju ita tazunubi bijai shaygu tijani ya fawza kulli muridi ya fawza kulli muridi mu'ambilan bitijani sibtu nabi sharifu al-ghasani yutijani irum ta'asil al maali fa zambi garzi tijani narju ita tazunubi bijai shaygu tijani ya lulli kulli sa'idi fi kalbi zikri tijani du istula fi atrafu tiru yatiri tijani akulu abugi wujuda likabi shaygu tijani la yasamiru hiradi ila likai tijani akulu abugi wujuda likabi shaygu tijani لا يسمير ربي إلى اللقاء تجاني على ما كل أزولي لشوكنا لتجاني أفني جميع الزماني في غب شيء تجاني على ما كل أزولي لشوكنا لتجاني أفني جميع الزماني في غب شيء تجاني أقول أبوكي وجودا لأبي شيخ تجاني لا يسميره ربي إلى اللقاء تجاني فانا فاراد بسم الله إنزو إنبياد حمد الله صلاة مع سلام الله بساطة رسول الله أبي زين رماني دعالا حرسا حبسا Sasuri adamansa damasu bi an adininsa da dukan masu begensa da dukan masu imani na rokon ka ya rabbi mu'inina aya asbi kasa asike cikin kalbi ka bai ikon yabon kutubi mudinin kauli tijani ala ya swaibal fasi amai kada mai ala rasi Allah ya shehu liburasi kadubo zuciya kasi ta aska kadula nurani kaban madadin ka ya kutubu aya shehi kayo tasbu gazatina aya hibu kasani indo cikin sa'abun wadanda kabin ka tijani adomi rabu ya baka yawan falala yake beka da atimin awliya duka fa ba atimin abayanka da zai cika ali irfani fa kaine atibu bashaka ashe kuma tali kai duka fa babu fa wanda ya sanka fa she muku taruka kanka abibullahi adnani salatil fati ambaka salatil fati ambaka da jau aratil kamal duka rasa asma'u maulanka rasulullahi ya baka ina ya kambar ka tijani da wanda ya gan karan juma'a da wanda ya gan karan juma'a da rain isinai ne ran juma'a masau ya sar dukan sa'a ya samu shiga cikin jama'a muje jannati ridwani yana a cikin karamunka yana a cikin karamunka aya shayyin mu ambaka ka cece mu tangamaninka gare mu isa buba butuka muje jannati ridwani fa mu mabiyanka mu samu wa mu mabiyanka mu samu wa ke da uba kaman namu fa mu mabiyanka mu samu wa ke da uba kaman namu dari ka ba kaman namu ana guridi kaman namu fa babu kamar ka tijani izan antaru ramashan izan antaru ramashan
aranan zaka umimbar kana kamshi kama ambar yana ashike kaman na badar ana nuno katijani munanan tun adamanka ana nuni gari muduka ana ce shugaba su duka a can duniya wayo duka waliyullahi tijani fakarni udafa ambaka tamani shekaru ranka da yan ishirin a bayanka a shaigi na yi rokonka ka sani cikinsu iwani Allah ya rabbi duboni Ala ya rabbi duboni ka sa'annu ka jawoni fa komai na wa maimuni ya kyautata dunya zan asani albarkan shehu tijani ka kama annunmu ka kai ga rasulun manzonmu tijani ka kama annunmu ka kai ga rasulun manzonmu ya tashi ya je ya cece mu wurin Allahu maulamu shadidu di qadir rahmani famu mabiyanka mu samu wake da wa kaman namu dari ka ba kaman namu ana wuridi kaman namu fa babu kamar ka tijani ado mu muna sonka muna kaunan mayoyinka ado mu muna sonka muna kaunan masoyanka da duka yan dari kunka muna son mujizancinka na amu ya shaiwo tijani sayyidina muhammadu rasulullah alaihi salamu Adiyoyin da zai zonga mana Ubangiji Allah ya karba addu'a. Allah ya iya mana. Allah ya iya mana. Mu duka Allah ya kare mana lafiya. Allah ya kiyaye mu da wannan ciwo. Mu fatiya salatu da ba. Ana cikin suratul Baqara za a tashi aya 202 suratul Baqara aya 202 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا انكم اليه تحشرون اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحكم الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وجلاله العظيم وجود وعلى
sarki wanda a cikin ni'imar salafa da sa ya raya mu har zuwa wannan lokacin. Allah ya kawo mu wannan wata mai alfarma, wata na Ramadan. Zan fara karatu na Alƙur'ani. Muna roƙon Allah yadda muka fara wannan azumin lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Yadda za mu fara wannan karatun lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Duk waɗanda za su saurari wannan karatu, Allah ya ba mu ji da karɓa da kuma aiki da shi. Waɗanda a bara wancan da su muka yi wannan zaman da yau babu su, Allah ya ji da wasu. Waɗanda kuma suka ke cikin hali na rashin lafiya, Allah ya ba su lafiya tare da kafarinsu. Waɗanda kuma suka yi tafiya, wannan annoba ya tsare su, wanda Allah ya dawo da su lafiya. Wannan annoba da ya maimaye duniya, muna roƙon Allah albarkan wannan Alƙur'ani, albarkan wannan wata mai alfarma da aka sauke Alƙur'ani a ciki, albarkan wanda aka sauke mana Alƙur'ani a layin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauke mana wannan cuta. In wani laifi ne aka yi, Allah subhanahu wa ta'ala alƙawarinka ne in an samu masu roƙonka gafara, to ba za ku sauka da azaba ba. Kuma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Tunda akwai bayan Allah masu roƙonka gafara, Allah albarkan waɗannan masu roƙon gafara, Allah ka janye mana wannan. Wani jarrabawa da wurinka, Allah subhanahu wa ta'ala al'adanka ne ka jarraba bayanka don ka ga imani da Allah, imani ya tabbata mun ga jarrabta. Allah ka ɗauke mana shafi da baki ɗaya. Albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر الله. ونكرت دام كفارة أبارون تن عندما كأجيراتوني عند الله سبحانه وتعالى كتوى فاذكر الله تذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا أعطنا في الدنيا حسنة من الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله صاحب الحساب. عند مقاعدك من كذا الله سبحانه وتعالى إنا أبنيني لعلى هزي وأن نسكي أيكن حجي abin da ake bukata a gunsu shine yawaita ambaton Allah. Allah ya ce ku ambaci Allah da takbir, ku yi wa Allah kirari kamar yadda kuke ambaton ubanninku a zamani na jahiliya. Ko ku a'a, ambaton Allah subhanahu wata'ala ya zama shi ne mafi tsanani daga ambaton iyayenku. Za ga yaro wanda yake ƙarami yana cikin hali na matsuwa bai kiran kowa sai ubansa. A lokacin da yaron nan ya girma bai alfahari da kowa sai ubansa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ka dube ni, ni ne sarki mahalicci da ya ma komai da komai, da mahaifin naka da mahaifiyarka da duk halitta ne Allah na halicce su. Ni Allah nake musu ni'ima, ni Allah na karrama su. Tunda abin alfaharinka shi ne mahaifinka, tunda wa'anda kake dogara da su su ne iyayenka, to ne ma ka dube ni. Halin yarantanka ni ne na kawo ka duniya, ni ne cinka, ni ne shanka, ni ne kwanciyar hankalinka, ni ne komanka. A yayin da ka girma ma ka dogara da ni, komai hannuna yake, ni ne rayuwanka, ni ne kuma mutuwanka. Bayan mutuwanka kuma alkhairi da ke lahira hannuna yake. Allah subhanahu wa ta'ala yana farkar da mu ne kan cewa burungumi ambatonsa, burungumi kulawa da bin umarninsa. Don abinda Allah ya ce mu yi, mu kula da ni. Abu da ya hane mu hannu gabaninsa. Lokacin da muke cikin hali
da neman a taimaka mana kan tsanci kowa sai insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da muke gani yanzu mun isa ga mai alfahari da kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ambaci Allah mafi tsanani daga ambaton iyayenmu, domin wasu lokacin ka ga yaro ya girma ya manyanta hali ya sake masa ya samu wanda ke kulawa da lamarinsa, wani zubin ma ka ga ya manta ma da gobar shi saboda jin daɗi inda ya zaune. To Allah swasta ce ni Allah haka wani ka ka manta da ni kowane lokaci ka kula da ni. A nan sha Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana halaye na mutane yadda suke a rayuwarsu, me suke bukata. Allah ya tafi bin nasu man yaqulu rabbana atina fid dunya, na daga cikin mutane wanda za ka same shi kai kawowansa duka abin da yake duka ba abin da yake nema face Allah ya kyautata rayuwarsa na duniya ya ba shi duk abin da yake nema a duniya. Amma da ku fil akhirati min fala, Allah ce wani rabo a lahira bai san gare shi ba, yake bai san Allah ba balle ya san lahira balle ya saba da ke lahira. Allah ya kiyaye wannan hali kenan da kafuri. Allah ya minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, na daga cikin su wanda zaka same shi duk shagulgulansa kai kawowansa yawan ibadansa abin da yake cewa ne ya ubangijinmu ka ba mu dukkan shawawa a nan duniya, dukkan ni'ima da bawa ke bukata a duniya Allah ka bani wannan, wa fil akhirati hasana, haka nan a lahira ma Allah na roke ka ka bani aljanna, don abubuwa masu kyau yake aljanna Allah ka bani, wake na azaban nar ke mu da azaban wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ita ulaika wa annan lahum nasibun mimma kasabu, rabo ya tabbata a gare su kuma sakamako na gare su domin abin da sun aikata na aikin hajji da du'an su nan da tufan ayyuka na kirki da ake yi. Wallahi sai wa isa Allah sarki ne mai gaggawar hisabi. Kaga wannan ya fi na farko duniya kurin yake bukata, shi ko duniya Allah ya gaya maka alƙawarin cewa matakan ka zo duniya to abin da ne Allah ya ce zaka samu babu shakka zaka samu wannan abin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari, yace Annabi Musa alaihi salam yayi ganawa da Allah, Allah ya ce da shi ya Musa ya kai Annabi Musa sab da rizqi al-madmuni laka, ka amince da arziki da nan Allah na lamince maka ma da mata qaza'ili mamdu'atan, watan tasqukin arziki na suna ciki wa qaza'ili mamdu'atun abadan, tasqukin arziki na kuwa suna ciki ne har abadan. Duk wani mutum ka zo duniya abinda Allah ya kaddara zaka samu babu shakka zaka samu, wanda zaka ci babu shakka ka samu gaci, wanda zaka aika ma kiyama babu shakka zaka samu. In kullum bane ya zama haka ashe Allah shine abin nema lahiran ka shine abin nema ba duniyan ba, sai sa wannan na farko ya kasara Allah ya kiyaye, wannan na biyu Allah ya ce nasibinsa rabonsa shine lada da Allah subhanahu wataala ba don abin da yake ya aikata ya samu wannan nasibin nan, wani da Allah ya samu aikata aiki wani ke da nagarta, wani da Allah ya sa duk abin da za mu yi ko yi shi ne saboda Allah subhanahu wataala. Annan Allah ya shiga wani cewa wasbuhullah, ku ambaci Allah ya ku alhazai idan kun bar wato Arafa kuka zo Muzdalifa, daga Muzdalifan nan kun yi zikirin Allah, wani irin zikiri shi ne zikirin da yake kun faro da shi tun haramin ku, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, shi za ku rinka yi har ku zo Mina, ku zo ku yi jifan ku na farko jawra kenan na Aqaba, a nan ne za ku aje kabarin nan, za ku aje wato labbaik Allahumma labbaik sai ku fara takbir kowane dutse za ka jefa bismillah Allahu akbar har ku je ku yi tawafin ifada, bayan sallan azhar za ku kabbara Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi alhamd,
kin Allah subhanahu wata'ala ke nuna mana wannan za ku yi shi ne fi ayyamin ma'dudat a cikin kwanuka ilayayyu so ne kwanuka na na'ayyane kwanuka guda uku kenan mana ranan yanka ayin wannan kabbara bayan sallar azhar rana na biyu kana mina kai wannan kabbaran nan bayan azhar bayan asr bayan maghrib bayan isha bayan sallar asuba garin Allah na wayewa kuma ka sake zama bayan sallar safiya bayan sallar azhar bayan asr bayan maghrib bayan isha kai wannan kabbaran nan Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar wa lillahi alhamd Allah ce fa man ta'ajjala fi yawmayn wanda ya gaggauta da fita mina zai koma makka a cikin zaman da yi kwana biyu kwana biyun kwanukan yane bayan ya jifan nan wala isma alaihi Allah ce babu laifi a kansa don ya gaggauta da barin mina ya jifa kwana biyu wa man ta'akhkhara wanda kuma ya jinkirta ma'ana ya zauna ya bacci na uku sannan ya jifa wala isma alaihi babu laifi a kansa ganiko Allah ya subhanahu wa ta'ala rashin laifin ne ya tabbata liman ittaqa da wanda ke ya tsoraci Allah a cikin aikin hajjinsa domin mai tsoron Allah shine alhaji a haƙiƙa wattaqullaha saboda haka Allah ya ce wattaqullaha ku tsoraci Allah tsoron Allah da'iman muna bayani a kansa sai Allah subhanahu wa ta'ala wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske wani abu ne mai ban sha'awa wani abu ne abin marmari ashe abu mai kyau abin da ke ban sha'awa abin marmari ai ba a tsoronsa ma'anan tsoron Allah a zahiri ka tsoraci azaban Allah in an ji kuma ka ji tsoron Allah ma'ana ka kamanta umarnin Allah don abin da Allah ya ce ka aikata abin da Allah ya ce kar ka yi ka guji wannan abu to a lokacin nan ka zama mai tsoron Allah kenan Allah ya tsoraci Allah alamu ku sani annakum cewa ku tusharuna a tara ku ne idan zuwa ga Allah subhanahu wata'ala a akhira kuma Allah ya muku sakayya da abin da kuka aikata Allah ya sa mu aikata ayyukan kirki Allah subhanahu wata'ala anan ya nuna mana manasika ne na hajji Allah ya umarni ga bayi su cika ta aikin hajjinsu da umaransu ba tare da riya ko jiji da kai ko jiji da kulle ba da mafi yawan lokaci ibada suna da yawa amma a cikin aikin haji ta gariya na cikin kwarai so kam za ka haɗu da alhaji akwai labarai da dama da ya kamata ya bayar dama ya fi son ya bada labari ai da muka kai makka daga jidda abu kaza muka gani daga makka kaza ne wurin umra kaza ne arafa kaza ne muzdalifa firan da tuka firan hajji ne wannan tuka ina cikin abu da ke nunawa kana son a san kai alhaji ne shi kuma hajjin nan ana son ka yi shi ne saboda Allah wa atimmal hajja wal umrata lillahi ku cika ta aikin hajji da aiki na umran ku lillahi saboda Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da yin ihsan da yin nagarta in an ce nagarta kuwa mutum ka yi nagarta a cikin duka afwalinka da afwalinka ayyukanka don abin da za ka faɗa halayenka ka yi nagarta a ciki nagartan mutum a cikin niyyarsa nagartan mutum a cikin zatonsa shi ne ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kyakkyawan zato bayan Allah ka yi musu kyakkyawan zato Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a harshen na annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ana inda zan abji bi ne fa ina inda bawa na ya zace ni har yau rasul sallallahu alaihi wasallam ya cewa ku kai buna illa wahwa yuksinu billahi sanna wa kitawa Allah zato Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan karatu da kai ya umbati bayinsa da cewa su cika ta hajjinsu
shine ayyuka zikran Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yana mana bayani cewa an anci hajji zahirin sa kunu fa da Allah ka bada manasika na hajji hajji na hakika shine tuka kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kokari ya bada wannan hajji lokacin da za a same shi ya sadu zuwa ga halara na Ubangiji ayyana kasado da halaran Allah me ake bukata wurin ka ka yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala karo wani bai zama kafin mutu da shi fashi Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da zaka dandani a zikirin Allah subhanahu wa ta'ala anan ne Allah subhanahu wa ta'ala ke zance ga arfai bai za radaitu manasikakum idan kun kare manasikan ku na haji ma'ana ku kai haji ku na hakika fazkurullah ko ambaci Allah da zikirku abaku kamar yanda kuke gani ku Allah ya tafi mu Allah ya taimake mu wa minan nasi man yujibuka qawluhu fi ayati ad-dunya wa yashhidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aradu al-hisab وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادَ وَمِنَ النَّاسِ Allah subhanahu wa ta'ala hayyau yana mana bayanin halayen da mutane na daga cikin mutane man yujibuka qawlu wanda zancinsa zai baka sha'awa yana magana maganar sana da jadi a cikin rayuwa ta duniya ayan ta sauka ne a cikin wani mutum ana ce shi ahnas bin shu'aib munafiki ne to amma yazo gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna soyayyar manzon Allah babu kuminsa maganar sa ta hadi ina jin dadin abin da ke ciki Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaita shi wannan mutum wata rana bayan ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna duk abin da zai yi wannan dadin bakin sa da cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya shige a gonan wasu a cikin sahabbai da dabbobin su ya lalatar da gonan ya halaka da wannan dabbobin nan bayan ya kona gonan Allah subhanahu wa ta'ala shine saukar da wannan aya cewa barna ba shi da kyau a cikin kowane hali da daga halaye wa khasatan barna a cikin abin da yake arziki ne na rayuwar mutum na rayuwar dabba na rayuwar tsuntsaye na rayuwar wato kwari kamar misalin shuki idan an yi masu shuki kaɗan ne ake samu a cikin jama'a kuma abinda za su shukan nan ba wai duk shekara ne za su tattara suna noma suna shuki ba wani lokaci kaɗan ne za a yi dakon saukan almakari idan wannan almakarin sun ga alama ya fara sauka shi a fara ƙoƙarin noma a yi shuki lokaci kaɗan kuma amincin nan ya nuna za a gona abincin nan za a yi amfani da shi zamani mai tsawo saboda haka ne annabi Muhammad Allah subhanahu wataala a yayin da ya sauko da annabi Nuhu annabi Adam alaihi salam a ban kasa ya ci abinci ya sha ya hayyafa ƴaƴansa sun ci sun sha can sama inda yake zikirin Allah ake a ci abinci ina neman almarmari zikirin Allah subhanakallahumma abin da ake bukata za a samu amma a nan ƙasa dole sai ka wahala sai ka nemi abinci kashi Allah subhanahu wataala sai ya nuna masa aikin da zai yi wani aiki ne aka nuna masa aikin noma wannan aikin noman nan da shi ne zai ci shi da iyalinsa noman nan shi ne rayuwar dukkan mutum yau a duniya shi ne rayuwar dukkan dabba a duniya kena rayuwar dukkan tsuntsu a duniya kena rayuwar dukkan kwari a duniya Allah subhanahu wataala ya sa albarka a cikin noma haka gado bi kiwo zaka ga idan mutum
zai zama kiwo mutane kadan ne ke kiwo a cikin halitta cikin jama'a jama'a kadan ne ke kiwo to amma ya baka mamaki abin ne ke kiwon nan shin sa ne raƙumi ne tunkiya ne zaka samu cikin shekara so daya suke haihuwa ina sabani ya zo ne a ce sun haifi biyu to amma abin mamaki zaka je ka tarar kowane rana an bukaci nama an yanka a ci kowane lokaci ka fita ka ga gagarkin wani gagarkin wani gagarkin wacce albarka a yayin da idan ka dubi kare ko kyanwa in za su haihu wannan ta haifi kaɗan takwas amma ba wani mahaluki da za ka same shi yana cin kare wanda ke an halitta musu ce ko kyanwa to amma karnuka in sun kai biyar cika cika ga karnuka masu yawa kyanwa in sun kai biyar ko cika cika ga kyanwa guda biyar masu yawa me ya kawo haka albarka abubuwan ga su ne albarka na rayuwar ɗan adam a duniya sai shi wannan bawan Allah wanda ke cewa shi mu'mini ne shi masoyina na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sai ya fito wurin manzon Allah yana fita sahabbai sun shukin su sun yi noman su ga dabbobin su ya kawo wuta ya kona wannan gonan wannan dabbobin ya soke su ya halaka su shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna ba mu'mini bane wannan munafiki ne zaka same shi da subhanahu wa ta'ala me yace mana ina mai shedarwa abinda ke zuciyar sa cewa da shi mu'mini ne shi ne yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Allah ta lafi sa alhani shi ne mafi tsanani a cikin jayayya a cikin tankiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan isma ne nan uku na daga mutane farko wanda shi duniya kuma yake bukata ba shi ba lahira amma ba makita shi ba ne na biyu za ka same shi yana bukatar duniya yana kuma bukatar lahira wanda mu'mini ke nan Allah ya samu a cikinsu na uku za ka same shi zai bayyana imaninsa zahirinsa mu'mini ne zahirinsa masoyi ne to amma batininsa kafirci ne shi ne nifaq ba wabin da ke shebarna duk wani zai ci gaba bai bukata mishi ne ya ci gaba to wannan Allah kiyaye mu munafiki kenan akwai na hudu da Allah zai mana bayani Allah ya ce idan mu ya bada baya ya juya ga barin ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa'ata da ya tafiya sa'ata tafiya ne dan gaggawa a ciki fil arli aban kasa dami li nafsi da fiha dan yayi barna fiha cikin wannan kasan nan ya halaka da alharsa shuki na mutane na sa da kuma dabbobin mutane ka gane ko barnan da yake kenan wallahu la yuhibbu al-fasada daga wannan mabarna shi ne Allah ko ya son al-fasada barna dan Allah subhanahu wa ta'ala sarki ne wanda yake abu mai kyau yake bukata gare mu gyara yake bukata gare mu kuma sa mana albarka cikin abu kadan da ke hannun mu to amma wannan ya saba ma Allah shi na shi barna yake yi Allah kuma ya bukatun barna Allah yake yawan barna wa idha qila lahu ittaqillaha akhazathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wa rabisan mihad wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu raufun bil ibad Allah ya ce idan aka ce da shi ittaqillah ka tsoraci Allah cikin abin da kake aikatawa akhazatu al-izzah Allah ya ce ala izzatu tashin hanci girman kai daga tatta kan mishi bil ismi ka gane ko bil ismi da yin zunubi fa hasbu Allah ya ce ka ga mafishinsa jahannam wuta ne na jahannama Allah ya kiyaye mu wala bisal wala bisal har da wannan mashimfidi nashi Allah ba ya son barna a duniya Allah ya kiyaye mu da barna
ومن الناس أي سبحانه وتعالى إن شغب البياني شغب أنه نار جكم متاني من يشري نفسه وانك يسلو كد خنسا في ابتراء لأنه بقومي كنيوا إن نيمان يبدان ألاني كمان صحيب أبوني sai bidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina makka ayayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira sai shi ma ya niyya ya fita ya hijira ta aida wasu mutane guda 8 makiya suka hadu su duka aurai so kashi jama'an nan nasa baki daya shi kadai suka bijiro gare shi don shi ma su hana shi hijira ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wannan mahalbi ne kuwa sai ce su kun ga anan ina da ke babu da dama za ku matsa me zan halbe ku kuma suka kare kuma sa ta kobi yana zame bugaya lamarin zai kare to amma in kuna so lalle kuna so bare hijira ne na bar dukiya kaza masu yawa a Makka na sallama muku wannan dukiyar nan ya zama naku bare ne ma hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun sallalle mai azzikin ne ya nuna musu da azzikin yake sai su koro da shi ya kama hanyar Madina yana cikin wannan tafiya nashi sai fara haƙuwa da sayyidina Abu Bakar yarda Allah ya tabbata gare shi sai yana boshe da shi radical bai'u cinikinka yayi riba sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Abu Bakar radiyallahu anhu ma haza meye wannan sai na Abu Bakar yadda Allah ya tabbata gare shi ya ce da shi nazarat fika ayatu wata aya ta sauka a cikin namarinka sai karanta masa wannan ayar na wannan nasi man yashri nafsuhu ibtira'a billahi na daga cikin mutane wanda ke sadaukar da kansa cikin neman yardan Allah daga ne ko wannan shine sahaiba wallahi ubangiji sarki ne mai kai matuka a cikin jin kai bil ibadi da bayansa tayin da Allah ya shirye da su abinda yardan Allah ke ciki wannan shine rabo na hudu ya sayar da duniyarsa amma ya sayi zahira da shi daga wannan ya kai inda ake bukata a cikin imani dan ya zabi Allah tabaraka wa ta'ala abin Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai biya shi da shi shine aljanna muna da khasawa wanda ke su kuma sun sadaukar da kanunsu me suka zaba sun zabi Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin nan kaga abin da za su samu na sakayya shine yardan Allah aga nan muna da khawas la khawas wa'anda sunnan ba abinda suke nema sai Allah da kanshi to ungeza Allah subhanahu wataala ya samu a cikin wannan bayin bayyana shi na hudun ko na biyaran shine wannan Allah subhanahu wataala yake cewa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasbir nafsaka ma allazina da'una rabbuhum بالغدات والعشي يريد الوجع فقلت لك أنك تارد وأندى سكي ذكرا الله سكي بوتا الله دساتي دمريشي من سكي بكاتا دنيا من سكي بكاتا أورموتا من سكي بكاتا لاترا من سكي نيما جسنا نيما الله يريدون وجه الله ساتي الله سكي نيما Allah ya samu a cikin wannan bayin amin saboda shi Allah subhanahu wataala ya kasama mu kashi biyar na farko abin da musu duniya lahira bai da mai su ba Allah tsare mu amin na biyu suna neman duniyan suna neman lahira wa'anna suna kan alkhairi Allah ya samu a cikin alkhairi na uku za ka same su zahirin su wasu mu'minai ne amma batinin su munafunci ne sai barna Allah ya kiyaye amin na hudu wannan zaka san ya sadaukar da kansa duk abin da ke da shi ya bayar saboda Allah ko me zai faru ga abin duniya ya sallama Allah ya taimaka
ya dan Allah yake bukata. Na biyar wanda zaka same shi shi Allah da kansa yake nema. Amma da mishi shi duniya kake bukata ce a lahira kake bukata ce ai lahiran ma halitta ce kamana don me zan bauci Allah saboda halitta irina. Aljanna kake nema ce a aljanna ma halitta ce kamana baiwan Allah ce. Don me zan bauci Allah saboda baiwan Allah irina? Tana tsoron wuta ne ce a wuta ma ai baiwa ce na Allah. Don me zan bauci Allah saboda baiwa? Inda ba wuta ba aljanna ce ba na bauci Allah ba. Ne ina bautan Allah ne saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan shine bawan Allah a hakika. Allah ya tabbata mu cikin su. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يا أيها الذين آمنوا الله سبحانه وتعالى يرى تارو المؤمنين يا أيها الذين آمنوا يا قوة أنك إيماني لله urudu ku shiga islami a cikin musulunci ka fatan baki daya ayan ta sauka ne a cikin Abdullahi dan salam da jama'ansa da can addinin su addini ne na yahudanci bayan sun imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi suna girmama wasu abin da ake girmama ranar da suke cikin yahudancin kamar ranar asabar dama wanda yake na raƙumi nan na raƙumi da yake ba sa sha a rukun suke cikin yahudanci kuma suna musulman suna kin don me suna bin addinin su Allah subhanahu wataala ke saka da wannan aya ya kuta ro mu'minai ishara ga Abdullahi dan salam da jama'ansa ayyo ayan tana aiki kan mu duk wanda yake ya imani ya yarda da fadakin Allah ya yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ce da shi mu'mini wanda kullu ku shafi sulhi a cikin musulunci ka fatan baki daya dukkan shari'o'i na musulunci ku yi duka ku bar wani abu kar wani al'ada da kuke ciki a da ya janye ku ga wani cika ta shari'o'in musulunci ku yi duka baki daya wala da tabiqo ku tawace shaytani kada ku bi ta farkunan nan na shaytan abin da shaitani ke kawata muku ka ku yadda ku bi wannan abin domin shi shaitani nahu cewa da shi shaitani adu makiyi ne da kungare ku mafiyin mai bayyana adawa shi shaitani tun farkon lamarinsa yayi rantsuwa ga Allah subhanahu wataala ya ce fa bi izzatika la'uyannakum ajma'in na rantsa da faskaran ka Allah na batar da su baki daya ma'ana zuriyar nan na annabi Adam wanda ke dalilin sa ne ka fidda ni a cikin wannan wato rahama a ta haka nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana shaytani maƙiyin mu ne yayi kokari mu rike shi maƙiyi domin bai bukatun komai sai bukatun sa ne biya menene yake bukatun sa ya san shin nan babu alkhairi tare da shi shin nan wuta ne duhu ne mu gofa kasa ka yi mu dan amma akwai haske tare da mu kan haka nan ina kokarin ya janye mu daga wannan hasken nan zuwa ga nashi duhu nan wanda yake wutar nan Allah subhanahu wataala abin da ya mana kenan ku sani shi wani shi atuhun lahu wani irin makiyi ne gare ku mubinun mai bayyana adawa ashe shaytani ba abun bi bane ana so kai kokari ka guji shaytani domin Allah ya ce wa annabi Musa alayhi salam ya Musa la tufarik muharabata shaytani ma ya mu shaytanu yuharibuka ya kai annabi Musa kar ka bari yaki fa da shaytan matukan shaytani na yaki da wa shaytanu yuharibuka abadan shi ko shaytani yana yaki da kaina har abadan tun saukanka a cikin uwarka kana sauka ne a matsayin kai musulmi ne kullu mauludin yuladu ala alfitra aka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana don annabin haihuwa ko sai yana musulmi ne sai da iyayensa mai da shi yahudu ko nasara ko maguje ko wani haka amma da saukan jinjirin shaytan ya fara masa kenan daga jinjiri ya kara
shafin shedani ne sai ke wannan karan yana bishi har karshen rayuwarsa in bai same shi ba shikenan yasa Allah ya ce murke shi a kuɓuki ubangijin Allah ya hushe mu akan shedani kuma shedani suna nan da yawa akwai shedani aljani akwai shedani mutum shedanin aljani lamarin shi na da sauki kwarai da gaske domin in ka nemi tsari da Allah shedani aljani ya rubu da kai إذا قال العبد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يقول الشيطان أصمت ظهري فلا علاقه لي هكا أني محمد صلى الله عليه وسلم إذا باون الله يجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شيطان كجي كاريا مبايانا بدي يقولك تو أما كاغا شيطان متن كاكرنت القرآن لغا بقرة هر ناسي إن كاسن التورا ما كرنت التورا إنجيلا زبورا دوكا شيطان شيشي ننجنا ننتاري دشي don me shedan ya aure shi ya jibince shi ya zamo shi shi ma ya zamo shi shedan sai ya huta sai mai da wannan shine abokin aikin sa shine zaki aika ina farna sai da'ima Allah subhanahu wataala ke tsawata mana guji shedan Allah tsare mu daga shirin shedan shedani mutun shedani ajini Allah tsare mu daga wannan shi فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَأَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا أَنْ يَأْتِيَهُمُ اللَّهُ فِي ظُلَلٍ مِنَ الْغَمَامِ وَالْمَلَائِكَةُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ mai subhanahu wa ta'ala a cikin bayanin cewa ulkulu fi silmi kafa komo ga kanun da wata abdullahi sallallahu alaihi wasallam kare jama'a saba Allah na kiran mu ne ya mutarun musulmai mu shiga a cikin musulunci baki ɗayan ajza da musulunci akan haka manzo Allah na ba mu labari wane ne musulmi المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده مسلمين قري شينا وند مسلمين ان منسا suka kubuta daga harshen sa da hannun sa ta a lokacin da aka samu kai musulmi ne ka kame gaban cutar da umanka imma da hannu imma da harshe ka shiga a cikin musulunci hakika kenan a yayin da aka same ka kana cutar da umanka imma da hannunka imma da harshenka musulcin ka bai samu shiga ba Allah subhanahu wataala yana kiranmu cewa mu shiga cikin musulunci tare da dukkan gabobin mu baki daya Allah subhanahu wataala ya ce kake yi tafiya sai zuwa ga inda Allah ya maka umarni ka tafi kaga danki wani abu da hannunka sai da umarnin Allah haka nan kaka dubi wani abu da idanuwanka domin idan kun ga babban ni'ima ne wanda kana sawar wa sala in kiyama ta kai ya tambaye ka ya ka aiwatar da wannan idanuwa naka akan haka nan kaka dubi wani abu sai da umarnin Allah harshen ga naka da Allah ya baka babban ni'ima ne ka samu dubbai a duniya in girman harshe ne ya fi naka in kiyama harshe ne ya fi naka in dangata shi ke magana na shi ya fi naka amma baya magana sai Allah sai naka harshe kana ka yi magana godiyar ni'imar nan ne Allah subhanahu wataala ya ce in zaka yi magana ka yi magana wannan magana ne ya dace da umarni na Allah haka nan abinci da zaka ci a cikin ka zama ya dace da umarnin Allah duk wani abin sha'awa da zaka yi na farajin ka na gaban ka ya zama ya dace da umarnin Allah subhanahu wataala in an same ka haka ka shiga cikin musulunci kenan ka fata ake daya wannan shiga musulunci nan shaka shi da shi dukulun nafs ka shiga da kanka a cikin musulunci kenan Allah ya ba mu ikon yin haka haka nan kuma muna da dukulun na alqalb zuciyanka ya shiga cikin musulunci baki daya yaya za a samu wannan shine a samu bawan Allah an yatakalla an jami'a a harakar zamima duk ta'ada wanda yake mara kyau ka rabu da shi ويتحلّى بجميع الأخلاق الحميدة. تشتا أدا بكو أبين يبو كقوات كنكا دوانا تأدا. اللوغة تنزج شينكا
ya shiga musulunci kenan baki daya. Suna muna da shiga musulunci na ruhi. Wana mun shiga musulunci na ruhi. Duk wanda zai ya shiga musulunci na ruhi shine tarkul ittifaqi ila ghayri Allah tabaraka wa ta'ala. Kaka waiwaya zuwa ga wannan Allah. Duk inda zaka fuskanta Allah ne subhanahu wa ta'ala in an same ka haka nan to zuciyanka ma'ana ruhinka ya shiga cikin musulunci kenan kafa baki daya. Haka nan muna da sirr. Wannan matsayin shi haka matsayin sirr. Shi ma abin da ake bukata shiga musuluncin sa shine ya zama yayi fana'i a cikin zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Anta funafi Allah wa tabqa billah. In zaka wanzu ka wanzu da Allah ta yanda kowane lokaci Allah ka sa gabanka. In an same ka ganin a samu sarro kuma ya shiga kenan a cikin musulunci ka fita. Allah ya taimake mu. Fa in zalalta ji Allah idan ku karkata min badi ma ja ani to koli fi jami'i gaban shiga a cikin dukkan wato musulunci min badi ma ja atul bayyana ta bayan hujjoji ba bayyana sun zo muku fa alamu ku sani cewa dai Allah sarki ne wanda yake fuskararre wani abu gaje da Allah duk abin da yake bukata ya ba mai hana shi Allah gwani ne mai aje faruwa gurbin sa hal yanzurun Allah yace ba komai da suke sauraro ba illa an yatihumullah ma'ana masu barin shiga cikin musulunci baki daya ba komai suke dako ba illa an yatihumullah face lamarin Allah ya zo musu a cikin inuwoyi min al-gama min daga girgije wal mala'ikatu kuma mala'iku su zo musu wa qudi al-amru a hukunta lamarin na halarta suke ko kenan kuma dukkan lamarin na kuma da su ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala isaka wa dukkan bawa abin da ya aikata na hayan fa khair in ya aikata alkhairi asalamu asaka mai alkhairi Allah ya samu aikata alkhairi wa in sharran fa sharr in ku ya aikata sharri ne Allah ya kiyaye mu da mai isaka ya ni sharri salbani إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب سل Allah subhanahu wa ta'ala na zai shiri da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ishe sal ka tambayi bani Isra'ila iya na albiyahu wannan tambaya ne tafkitin na zargi gare su kam atayahum min ayatin bayyina ai mun zo musu da ayoyi mabayyana wanda ba su kida yuwa kana ko an tsaga musu teku a buƙatar da su an saukan musu da alman wasalwa zarba da mayamaya sun ci ayoyi da dama an halaka makiyansu amma bayan wannan maimakon su gode wannan nima na Allah suka musanya da kafurci Allah ya ce duk wanda ya musanya nimar Allah a gane ko min ba da ma ja'atku bayan wa'annan ni'imomi sun zo masa ya musanya da kufurin kafurci fa inna Allah sanin cewa dai Allah shadidul iqab bai tsananin ukuba ne da ku gare shi Allah ya kiyaye mu زينا للذين كفروا الحياة الدنيا ويسهرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب زينا للذين كفروا الله يجي أنقوى تما wanda yake sun kafurta na mutanen Makka hayatar duniya wanda suka zan suna masu izgili da talakawan nan na musulmai kamar misali Bilal kamar Umar dan Yasir kamar Suhaib da wasu su kaga ne ko an kawata musu hayatar duniya rayuwa na duniya sai suka so duniya kwarai kaga ne ko suna ganin duniya dukkan komai kenan sun samu kuɗi to amma da suke wasu ka samu sai suna zaton tuku komai kenan alhali ba komai bane duniya ba komai bane lokaci kadan za ka same shi in ma ka tafi ka bar shi in ma shi ya je ya baraka
ce abin da zai je barka ko ka je ga barshi ba shi ne abin da ma ba wanda ke nufin baka ya samar da kai ya zo ya rasar da kai kuma yana nan sai ga samar da kai shine Allah ashe kamata ka dogara da shi Allah ba mu yi ba wahum yaskharuna min allazi Allah ya ce suna masu izgili min allazi daga wayannan da amanu suka yi imani suna talakawa ne nan kuma ne suna musu wato izgili Bilal kamar misali shi ne bayyana kamar Bilal kamar Ammar kamar Suhaib wallazina taqaw shi Allah ya ce kaga wanda yake son tsorace Allah sun kiyaye tsafi suna wa'annan talakawa da ake musu izgilin nan fawqahum suna birbishin su yau malikin tashin alkiyama suna saman su Allah ya samu a cikin su wallahu ubangiji yarzuku man yasha yana azurta wanda ya ga dama arziki wanda yake mai yalwa a lahira kenan sabanin duniya arzikin duniya an mata iyaka dawa mai ke duniya yana da iyaka Allah subhanahu wa ta'ala yana azurta masa ya waliyansa arziki wanda yake mai yawa a wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana mazuwa tsoronsa za su kasance birbishin dukkan mutanen ran tashin alkiyama duk wanda ke marmari a same shi a cikin wannan fokiya wannan daukaka ya kokari ya koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin me a cikin barin duniya da abin da ke cikin duniya domin ar-rasul sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa an kawo mai taskoki na arziki na ƙasa an jawo mai kumusi daga neman yaƙi sarakuna gabas yamma sun kawo mai dukiya masu yawa amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kama dirhami ɗaya ba ga kansa duk abin da ake kawo masa yana wadata wasu sani talakawansa yake wadatawa da wannan arziki har aka samu musulunci ya samu ƙarfi daga rabin da Allah subhanahu wata'ala ya ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya bar kansa har mai tsirara aminci ya bar duniya sulkinsa na jingine a gurin ba yahudi a cikin nafaka na iyalinsa tashin kana son kai ma a same ka folk kana birbishin kowa ranin tashin alkiyama kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka zabi Allah kan duniya ba a ce ka nemi duniya ba duniya ma ai saboda kai Allah ya kawo duniya amma ka nemi duniya ka samu duniya ka bi Allah da duniya abin da ake nema amma ka manta da Allah ka bar Allah ka zabi duniya kurun kana barna don ka tara duniya to aikin manza ne kai koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معكم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم كان الناس الله سبحانه وتعالى كان الناس متاني سنزموا أمة واحدة أمة على الإيمان ayyo ko tun Allah bai aiko da annabawa ba mutane dukkan baki da suna kan wato addini ɗaya ne shine addinin musulunci shine imani to amma sabani ya zo tsakanin su aka samu sashi sun imani sashi sun kafirce fa ba sallallahu nabiyina sai Allah ya aiko da annabawa ilayhi zuwa gare su mubashirin wannan annabawa
masu ba su albishirin samun aljanna idan sun imani da Allah. Wa munzirina suna masu narko da azaba idan sun kafirci. Wa anzala ma'akum alkitaba Allah ya saukar da alkitaba littafai ma'akum tare da wa'annan annabawan bil haqq da gaskiya. Liyahkuma bainan nas domin ya hukunci bainan tsakanin mutane fi maktalafu fi abin da yake sun sabani fi a cikin sanin da addini. Wa maktalafu fi Allah subhanahu wata'ala yace ba wa'anda suka sabani a cikin addini illa allazina utu sai da wa'anda aka ba su wannan littafin nan masu ilimin wanda ba su ilimi su ne ke sabani a ciki fa amana ba'dhu fa ba'dhu sashi suka imani sashi suka kafirci min ba'di ma ja'atuhum bil-bayyinati bayan hujjoji wa bayyana sun zo musu akan tauhidi baqiya ba don kuma saboda hasada bainakum tsakanin su Allahu allazina amanu sai Allah subhanahu wata'ala sai shiryar da allazina amanu wanda yake sun imani ke maktalafu tsakanin ko limakhtalafu fihi tsakanin ko sai ka dauki min binal haqqin dan kamar yadda shi mai makun lami lima tsakanin ko fa adallahu allazina amanu sai Allah ya shiryar da wanda yake sun imani min maktalafu fi daga abinda suka yi sabani a cikin sa min al haqqin nan suka ce lil haqqi ma da lil haqq zuwa ga gaskiya an fidda su daga abinda aka yi sabani aka kawo su zuwa ga hanya na kware amma bi iznihi da yardan Allah wallahi to shi wannan ibara akwai kalbun wa taqdimun wa ta'khirun malman nahu ke da bayani ana wallahu ubangiji ya hadi man yana shiryar da wanda iga dama ila siratin mustaqim zuwa ga hanya mai haƙi shine hadin hanya wanda yake na ƙwarai hanya na musulunci Allah ya tabbata mu akan hanya na ƙwarai Allah subhanahu wata'ala ya rike alƙawari a bisa zuriyar annabi Adam alayhi salam ina cewa alastu bi rabbikum ashe ba ne da ubangijin ku ba ba mu suka ce fara Allah kai ne ubangijin Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana kowanne ɗaya a cikin su ana haikuwarsa ne akan wannan imani kowanne mutum da yake bala in zai sauko duniya yana saukowa duniya ne akan wannan imani ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mana kullu mauludin yuridu ala fitra wannan haikuwa ana haikuwarsa ne akan addini na musulunci sai dai iyayen su biyu su bai da shi yahudu ko nasara ko bambuci akwai mutum ya kaushe hanya ya koma yahudanci ko mutum ya koma ina nasaraniyanci ko yana wani abu daban ana ce da shi murtad ya yi rijani domin ya sauko duniya musulmi sai ya waye gari ya ce iyayena suna yahudanci ne mai yahudu ne ya yi rijani ya fita musuluncin nan da ya sauko a kai ya zama yahudu kuma a iyayena nasara ne ci zanewa na zama nasara na zama kristiyan rijaye ya fita daga ainihin musulunci da ya sauko duniya ya koma ga wannan Allah ya kiyaye أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب أم حسبت بل بالشري حسبتم كنا زتوني أن تدخل الجنة كمان كن شغاء الجنة
dalilin wannan wani fari ne isan musulmi hankali su tashi tusa da dama ya same su hankali su tashi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ku taron mu'minai shin kuna zato ne kamar kun shiga aljanna kurun haka irin abin da ya sami wanda yake sun gabata bai sami ku ba za ku san aljanna sai irin abin da ya shafi al'ummai na annabawa da ke gabanku kun naɗa ne irin wannan abin sannan ku samu aljanna aljanna ai ba samun shi ba za domin Allah subhanahu wa ta'ala yana bani labarin cewa alba'asau anani na talauci asatuhun ta shafe su sun samu talauci karka zuwa na cikin talauci ka ce muke faruwa ne musulmi kuwa a'a daga manku talauci ya same su wadara cuta na jiki ya same su daga kullum na cikin ciwo kai kuma su tijo gobe a koma da kai ce muke faruwa ne ko musulmi a'a wanda suke gaban ku abin da kike fiya ya same su wazulzulu an motsar da su da dangogi na bala'i hatta ya kula rasulu domin kun bi na hau kenan ya hatta ya kula rasulu domin hatta yana nasabta amma hatta ya kula rasulu har ar rasulu manzon nan da aka aiko musu ya kula ya ce mana kala ta gane ko wannan manzo ce wallazina amanu ma'ahu da wa'anda suka yi imani tare da wannan manzon nan har suka ce da gane ko suna ganin kaman nasara ga da Allah ce zai ba mu ai yayi jinkiri sai suna cewa mata nasrullah taimakon Allah dai mana wa'adin nan yaushe ne za a yi shi yaushe zai zo Allah subhanahu wataala sai ba su jawabi me yace ala kufalka inna nasrullah sai cewa da nasara Allah taimakon Allah qarib yana kusa kusa da gane ko sunan Allah kenan tabaraka wataala ba ka samu musunya da sunan Allah kuma Allah subhanahu wataala shi ga abin da zai yi to babu shakka abin da Allah zai yi kenan shi yasa mu ma a yau wannan annoba da ta sauko mana muna roƙon Allah albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam albarkan wannan wata mai alfarma watan Ramadana albarkan Qur'ani da yake ya saka a cikin watan Ramadana Allah ka dauke mu da wannan Allah ka shafe shi a duniya gidan Allah wanda abin ya sama Allah ya warkar da su amin kun Allah ya sabi sami mu ba kar Allah ya sa ta on baki da gidan Allah ya shiryar da mu ya wanke mana zakartan mu ya mana gaskiya gaskiya ce ya zo samu yin gaskiya ya mana ƙarya ƙarya ce ya zo samu da sata ƙarya kuma za ka samu bada aziz assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ano fil halki malufu شفي الله برحمه لا أنت لإسلمي كله مغوم في القوس برحمه شكور لآل سلامة والأقوال برحمه يليل جبل فزا فريز القلب برحمه أشوم من سجاياك قياس الملك برحمه إله الملك آتا قازم من القول برحمه لك الغوت تكون فيكون فضل الله برحمه حبيب عك بوابه خلود كل برحمه أنيت كل جدواك سوى شانيك برحمه جميل جاب القصي لمن وافاك برحمه إمام الأولياء كل بآز الوقت برحمه بروز الغيك والتاكيك والإرفان برحمه رميت القشر للدين لآل القشر برحمه أأست اللوب من لبي لآل اللوب برحمه هو يعمل قبل في غابوتي
والله تبرحمو ييمو في جباروتي كذا الملكوت برحمو ما أوت الكون بالناسوتي سر الله برحمو أسر سر السر لعل سر برحمو ما أوت الكون بالناسوتي سر الله برحمو أسر سر السر لعل سر برحمو بريغ سوي مامودو صفات الكوسي برحمو نسيو شاكر برو رفيع سيد برحم سيدنا محمد رسول الله قال صلاة الدنيا da suke da bukatar cikin su bangiji Allah ya biya
أتينا. Inda muka yi jera sunansu muna musu addu'a malam bawa abba ba mu duka gaba daya ruwan da Allah ya kara musu rahama amin wa yakulu Allah wa kuku Thank you.